na tamam tamam, tunani ne agun na'am na'am. Rayuwa ta fara ne kamar da wasa, na faɗi na tashi kamar na fasa, duk haka wasu so wai na kasa, kuma ya sako a gaba ya yi wa kansa. Ashe babu wanda ya san inda na dosa, domin komai Allah ne ke ba bawansa. A jini na tafiya da imani yan mata yake, ni abubar na mai. She say e go end like this, e go be, e go set, I go find my peace. I'm going down on my knees, I dey pray make I get this house and car keys. All I want is joy, cause me I want enjoy.